na ganka da kana kan fasa shoki shine nace Allah ya bi sai na samu inda kake ka san idan ka samu lambar ka Allah kuma ba ni da wahala samu amma ga kuma tabarkalla tar ka tuna ni ma na dan kwana biyu na addu'a Allah ga mun yan fara ni addu'a da na ringa ma fara ko mai ya ce kuma sai ba ni fara ta gari a Allah gaskiya yanzu dai ne kunyi a Jalingo kike ko a Taraba yanzu suna da Fulani wa tar Kaduna ina garin Taraba ne ka ina a wannan dole ma umura wannan shine shokin Taraba lalle dole ma mu je Taraba an da za a bani ba fulata na Taraba a dole sai mun ɗebo shokin Taraba ai dole ne ma wannan mu je Taraba mu ɗebo shokin Taraba ke na malam kika yo kauce ma what malam ke nake gani ana shoki ana ba ma kunyar rawa alhamdulillah ki ce kin gano shi kaga wannan kanwata ce tun daga Taraba muka taho ta ce lalle sai an nemo ka kuma tana kaunar ka tana begen ka tana mararin ka kai Allah sarki da Allah bara mi salmi dan dauka mana kina daga nan kake to amma yawwa Allah ko ɗaya ce ka yi da ni bana ya kamata ko ɗaya ce ka yi da ni to yanzu abin da ake akwai waka da ake in na taho ka riƙe amma amma ka san an bin gyaran hannu a nan in ba karɓi sosai ba to abin da za ka yi kana ji ko ke ja daga nan shokin Hafizu TV ka daga nan ki ce mun gan shi kai mun gano shi ai to a yanzu inda za a yi dama ni a ƙa'ida ta duk wacce nake so in dai an ban ita da ita da wanda ya bani ita sai mun ɗebo shoki saboda haka a ƙara ɗaya ba ma kunyar rawa ko gidan sirkan mu kai kwaso mun mai malum gidan sirkan